Amana TV don ci gaban al'umma. A wani sabon labari mai bakar makama da bambara kwai namiji da suna Hajara. Gwamnan Kano jihar Kano Ganduje mai barin gado ya faisar da sanarwar cewa zai halarci bikin rantsar da Tinubu za a yi Abuja ranar Litinin. Labarin da ya ba mutane mamaki shine yadda za a yi mulkin wannan bayan ya bada mulki ya samu damar zuwa halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu. Gwamnan Abdullahi Umar Ganduje zai mika mulkin jihar Kano a gaban zababben gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Kano zai mika mulkin jihar ga Abba gida a ranar Litinin a misalin karfe 9 na dare. Misalin karfe 9. Hakan ya kasance ne saboda gwamnan mai barin gado zai halarci bikin rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban kasar a ranar Litinin ga watan Mayu. Gwamnan jihar Kano mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje zai mika ragamar kula da harkokin jihar ga zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a ranar Lahadi. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan labarai da harkokin cikin gida Muhammad Garba fitar a ranar Lahadi 28 ga watan Mayu a garin Kano. Premium Time ta rawaito. Garba ya bayyana cewa an sanar da taron zai gudana da misalin karfe 9 na dare ranar 29 ga watan Mayu a gidan gwamnatin Kano. Mutane tuni suke mamaki da wannan sabon abin da zai faru a Kano. Abin jira a gani shine lokaci. Hakan za ta faru. Tun dai ake zargin cewa hukumar EFCC ma tana za ta iya kama Gandujen kafin ya fita daga wajen da ya mika a mulkin jihar Kano.